yake bace ƴaƴa. An dade ana zubar da ruwa kan ya gari shi gari komai ya ci jama'a da alƙai Alhaji da baka labari Alhaji ƙara kai da aka yi Allah ina jin na tsaya Allah ya gaji ne wai diya ba magana muke ba nawa ayat wannan 700 wannan 170 wannan kuma ana ma sauki kamar 500 ba ta naira 5 barawo ne ni barawo ne ba magana muke ba ta 5 akwai ta 5 nema kala da wanda na kaga da wannan kwallon nan iska ne akwai ta sisi ta sile daya niya nema tama da wanda aka tambaye ni aya ta shi baji yake wani babban shege wani babban shege ne ba kokarin da ta ayas Allah sarki an kai na silla aya ne akin iska ni ma dan kwallon dan iska ne mun kai tasha ne kutu kai